kamar yadda muka tsaya a jiya lokaci ya cin mana, yanzu za mu ɗora. Muna dai magana akan Timbi. Na san yanzu wani ya shigo ya kunna talabijin ɗinsa domin ya ga shirin wannan motsa jiki. A kullum muna ba da shawara, idan kana so ka rabu da Timbi, ka ɗau abubuwa guda 2 zuwa 3. Na farko, cin abinci, ka inganta cin abincinka. Na biyu, ka daina cin abinci kana kwantawa. Na uku, ka san ma me jikinka yake bukata za ka ci shi. Da yawa muna cin abin da zuciyarmu take so, ba abin da jikinmu yake bukata ba, za a samu matsala. Abin da nake nufi a nan, idan ka zo cin abinci, a ringa kasa ciki kashi 3. Na farko, abinci kenan. Na biyu, ka bar wajen ruwa. Na uku, iska. Abu na biyu uku da za mu shiga shine cin abinci da daddare a kwanta. Idan za ku kula, iyaye da kakanni yawanci da shekaru da suka wuce, ba wai ilimi ne da akwai da yawa ba, amma yanzu ilimi ya zo. Za ka ga magariba zuwa isha iyayenmu sun gama cin abinci, amma yanzu sai karfe 10, sai karfe 9, sai karfe 11, sai ga mutum ya lodi abinci kuma ya kwanta. Wannan ba za ka taɓa rabuwa da abinci ba, bacin ma ba za ka taɓa rabuwa da ciki ba, bacin cikin ma zai iya haifar ma da larurori da yawa. To yanzu za mu nuna muku yadda za a ringa ɗan motsi, yadda za a rabi da tumbin Allah da mu sa hannayen mu haka. Za mu ringa ɗago cinyarmu, hannun yana ɗan dukan cinyar tana ɗan dukan hannun. Za mu yi kashi 3. Masu kallon mu, bismillah. Bismillah. 1, 2. In kuka kula yadda suke motsin, za ka ga yadda cikin yake kaɗawa. Za mu yi guda 10. Muna 1, mun zo 2, muna 3, mun zo 4, muna 5, muna 6, mun zo 7, muna 8, mun zo 9. Masha Allah, sai a huta. Hajiya ɗan huta kaɗan, na ji kina ɗan haki, don ga mai gidan naki cikin sai a hankali. Masha Allah. To hajiya, sai abu na biyu, sa hannunki a wuya. Kowa ya sa hannu a wuya. Yagwa Alhaji sa. To yanzu za mu ringa ɗan ɗaga cinyar kaɗan, tana gwiwoyinmu suna ɗan taɓa gwiwoyin hannu a hankali. Shi ma mu yi 10. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masha Allah. 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hajiya, sai a huta. To za mu ci gaba. To kowa ya riƙe nan ɗin shi. Shi ma za mu yi guda 10. To bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Har da gyara 10. Ya kika ji hajiya? Yau na san kuna jin daɗin training ɗin namu sosai wallahi. Ga Alhaji nan sai haki yake. Aman ke kika ja bai yake wannan kibar. Ga ciki sai siɓul yake. Ba mu san waye ma mai cikin a cikin ku ba. Wata 7, wata 8. To gashi nan dai. To za mu ƙara hajiya. A ƙara sa hannun a wuya. Da sauri za mu yi. Shi ma guda 10. Bismillah. 1, 2, yawwa. 3, 4, 5, 6, 7. A daure. Hajiya, Alhaji, muna 8, mun zo 9. Masha Allah. 10. To mu ƙara riƙewa. Za mu yi gaba, mu baya a hankali. 1, 2, 3,
4 5 6 7 8 9. Masha Allah, kash motsi ya ɗauko daɗi amma lokaci yana hararan mu. Ku yi haƙuri ku biyo mu gobe insha Allahu ku ga da me za mu zo muku. A madadin wannan tasha mai albarka, ni coach Munzali Ali Sadiq nake ce mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.